girman gaba a cikin kwana uku. Duk mutumin da yake fama da matsala na kankancewan gaba ya tsaya kalli wannan bidiyon domin ko magani ne wanda yake da matukar tasiri wajen zazzago da gaba. Watakila ta sanadiyar sanyi ya ja gaban kai kankance, ko kuma ka aikata istimna'i a baya, ko kuma dai wata hayaniya ya ja gaban kai kankance, kana buƙatar magani wanda zai zazzago da shi. Domin ko ban taɓa ba da magani mai ƙarfin wannan ba. In dai matsalar kankancewan gaba ne, ka tsaya kai wannan haɗin, ana samun biyan buƙata. Abubuwa guda uku ake buƙata, kai da kanka zaka haɗa domin kai amfani da shi. Dan girman manzon Allah, ai shiya, ai liking domin yan uwa su amfana. Domin ko yin shiya ɗin ku yana da matuƙar tasiri. Abu na farko da ake buƙata, namijin goro guda uku ake buƙata a wannan haɗin, sai goruba, garin goruba ake buƙata, sannan kuma a samu zuma, sannan zaka iya ƙarawa da ɗanyen citta domin ya wanke maka mara ko kuma mataccen maniyyi. Dukansu wa'annan, shi ma ɗanyen cittan zaka iya samu busasshe ka daka shi. Garin ake buƙata teaspoon ɗaya na garin ɗanyen citta ko kuma busassan citta, sai kuma garin goruba, sai kuma ka samu garin namijin goro, duka teaspoon ɗaya ake buƙata. Ka zuba a ruwan zafi safe da kuma yamma. Dai in zaka sha, ka sa zuma teaspoon ɗaya shi ma a ciki, safe da yamma. Bai zan la in dai matsalar ka kankancewan gaba ne, kai wannan haɗin ana samun. In ka san kana ɗauke da wannan matsalai da take sa ka jin kunya cire kaya gaban iyalinka, kar ta ga kankancewar gabanka, ko kana jin kunyar yin wanka da iyalinka, kar ta ga kankancewar gabanka. In ka san kana ɗauke da wannan matsalai, in Allah ya yarda ga maganin da za ka haɗa, la shakka in ka haɗa shi da ikon Allah sai na zama ɗaya daga cikin wa'anda in kai sallah kake musu addu'a kan wannan maganin da zan baka. Na yi alƙawari zan baka wannan maganin fi sabilillahi, na yi alƙawari zan fitar da kai wannan kunyar da kake ji a koda yaushe. In Allah ya yarda ka daure kai man liking, kai man sharing, fi sabilillahi zan baka wannan sirrin. Zaka je ka samu ƙayar da yi, sai a samu 'ya'yan ƙirya, sai a samu namijin goro guda 9, sai a samu jijiyar iccen dashi. In aka same su waje ɗaya za a haɗa su, sai a ainihin ɗan jajjaga su. In aka jajjaga su sai a dafa. In aka dafa su za a samu ƙaramin kofi ɗaya da safe, ɗaya da dare za ka riƙa sha. In Allah ya yarda wannan matsalar ka rabu da ita da ikon Allah, a cikin kwana uku za ka ga canji a jikinka da yarda Allah in ka haɗa wannan sirrin. Na baka shi fi sabilillahi, ka daure kai man sharing. Girman gaba a cikin kwana uku. Duk mutumin da yake fama da matsala na kankancewan gaba ya tsaya kalli wannan bidiyon domin ko magani ne wanda yake da matuƙar tasiri wajen zazzago da gaba. Watakila ta sanadiyar sanyi ya ja gaban kai kankance, ko kuma ka aikata istimna'i a baya, ko kuma dai wata hayaniya ya ja gaban kai kankance, kana buƙatar magani wanda zai zazzago da shi. Domin ko ban taɓa ba da magani mai ƙarfin wannan ba. In dai matsalar kankancewan gaba ne, ka tsaya kai wannan haɗin, ana samun biyan buƙata. Abubuwa guda uku ake buƙata, kai da kanka zaka haɗa domin kai amfani da shi. Dan girman manzon Allah, ai shiya, ai liking domin yan uwa su amfana. Domin ko yin shiya ɗin ku yana da matuƙar tasiri. Abu na farko da ake buƙata, namijin goro guda uku ake buƙata a wannan haɗin, sai goruba, garin goruba ake buƙata, sannan kuma a samu zuma, sannan zaka iya ƙarawa da ɗanyen citta domin ya wanke maka mara ko kuma mataccen maniyyi. Dukansu wa'annan, shi ma ɗanyen cittan zaka iya samu busasshe ka daka shi. Garin ake buƙata teaspoon ɗaya na garin ɗanyen citta ko kuma busassan citta, sai kuma garin goruba, sai kuma ka samu garin namijin goro, duka teaspoon ɗaya ake buƙata. Ka zuba a ruwan zafi safe da kuma yamma. Dai in zaka sha, ka sa zuma teaspoon ɗaya shi ma a ciki, safe da yamma. Bai zan la in dai matsalar ka kankancewan gaba ne, kai wannan haɗin ana samun